Barka da zuwa tashar Arewa Prince TV. A ƙarshen wannan mako ake sa ran ɗaurin auren ɗan tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da ɗiyar shugaban EFCC NUHU ribadu. Manuniya ta ruwaito Aliyu Abubakar Atiku zai angwance da Fatima Ribadu ranar Asabar mai zuwa a Abuja. Jama'a da dama dai sun shiga mamakin auren, musamman ganin irin tsama da rikicin da ke tsakanin Atiku Abubakar da NUHU ribadu. Koya za ta kasance? Idan wannan ne farkon zuwa ga wannan channel, ka danna mana subscribe, kana ka danna like. Idan kuma already dama ka riga da kana cikin wannan tasha, sai ka danna mana like, sannan kuma ka mana share. Mun gode da kasancewarku a tashar Arewa Prince TV.